da kake wa tsohuwa marke saboda rashin imani. G-Fresh wato alamin ko kaɗan bai rike wa Cizo Zamani aiki ba domin ya buɗe mai aikin asirin da faɗansu bai tsaya ba sun ci gaba da yi har ya tona mai asirin cewa shi yana cin tsohuwa wato yana iskanci tare da tsohuwa. Kasan mabiya da yawa sun san wato auren Cizo Zamani da tsohuwar yar ganin Germany wanda ta kai shekara 65. G-Fresh da kan yi remix ɗin waƙon Cizo Zamani ya fito ya dinga zagin shi bai rike mai aiki ba yayin da faɗan ya ci gaba shi ma G-Fresh ɗin ya tanka mai. Shin ku sa mai ra'ayinku a comment section akan maganin G-Fresh wato da Cizo Zamani wato da matar shi mu ce tsohuwar matar Germany yar shekara 60 da wani abu a ƙasar Germany. Bari mu je mu ji yanda wato G-Fresh ya tattauna mai asiri bai rike mai aiki ba amma kuma gaskiya an yi cin mutuncin juna ni a gani na hakan bai kamata ba. Ku yi like ku yi subscribe bari mu je mu kalli bidiyon. Kai da kake wa tsohuwa marke saboda rashin imani cizowan Germany mai bakin mayu. Kai da kake wa tsohuwa marke saboda tsabagen rashin imani. Ka ci kudin tsohuwa kuma kai wa tsohuwa marke. Ka zo in baka shila, ka zo in baka sulalalliyar kaza, ka zo in baka Cizo Germany wanda ka je ka tafi makabarta ka ce gani na zo zan binne kaina. Da ka hada kanka da Kano State Material of Rap Music. What do you think you're doing, my nigga? What you think you're doing, man? What you thought? What you thought, my nigga? What you thought? Man, I want to teach you how to do it. Ka san me ake cewa grace to grace? Cizo, ka san me ake cewa grace to grace? So duk wannan wai ni Cizo Germany ne zai yi magana da ni a wajen da ake maganan waka. Gaskiya duniya ta zo ƙarshe. Kai da kake wa tsohuwa marke saboda rashin imani cizowan Germany mai bakin mayu. Kai da kake wa tsohuwa marke saboda tsabagen rashin imani. Ka ci kudin tsohuwa kuma kai wa tsohuwa marke. Ka zo in baka shila, ka zo in baka sulalalliyar kaza, ka zo in baka hehe. Sai a ji waƙar mana. Amma je a ji dop waƙar nan. Rikicin wato G-Fresh da Cizo Germany akan waka ne har ya kai ga cin mutunci. Amma ina so ku sa mana a ra'ayinku a ganinka da Cizo Germany da wato G-Fresh alamin waye fi iya waka ko kuma waye fi irin fanjini ko kuma waye fi burge ka. Ka sa mana a comment section bari mu bar muku bidiyon ku je ta ƙara ya kasance. Idan kai sabon zuwa ne ka kamanta ka suburbuɗa mana subscribe ka like wannan bidiyon ka sharing ka like wannan bidiyon ka yi subscribing ka sharing. Kuna tare da Northern Stars bari mu je mu je ta kaya. Jati Germany din ku ji ma ya ma aka kaya. BOC na ciki. Morel na ciki. Wannan remix din wacce ake official bidiyon ta. Za ku ji bala'i. Yaro na Kaduna binne aka yi murs. Kai BOC ma fa yana cikin ba bar dai ogan su. Don't play yourself, don't play yourself. Cizo ka je ka yi hakuri. Kai dai ka je ka ci gaba da yi wa tsohuwa marke.